daga jinka sai na kamo sanka ya zamo jinin jikina lokaci guda na kamo nake so na yi yawan mai masaukin aljanna annabi na dangata roko nake agunda shugaban waliyai kaunar ka ban bari ba dangata na zo da hikimata kaunar ka zan yaba ta kai mini lamani in ta yabo agun ka manzo domin ko ban iya ba gurin mutane da yabanka annabi na zan furta baitukanka dangata al'ummar raka ce suka ban guri na zauna suka ce na yau yabanka dangata tsananin sanka na furta kaunar ka ban bari ba ni dai ina ta kaunar ka da annabi na begen ka ban bari ba Mahamudu dan Amina kaunar ka har da soyayya ce na zo da ita kullum ni dai burina na iyo gamo da manzo ko zara ce na yau da ita kaunar ka ban bari ba inda ina ba zan iya ba ni lamani nake so ki bani gani zara bege ba zan bari ba a gaida manzo na dan Amina manzon mu mai karamci mai kyauta mai kirki mai mukami arzikinsa ne muke ci lalle Muhammadina mai dubin isa ne mai sa ayo hukunci girmansa ne ya sanya shuma gaban anbiya mafi alkhairi mai ja da annabi na keyarsa ban gafi ba dahe na so ni na zo na yi jinjina ta a gare ka ban bari ba a gaida manzo na dan Amina manzon mu mai karamci mai kyauta mai kirki mai mukami arzikinsa ne muke ci lalle Muhammadina mai dubin isa ne mai sa ayo hukunci girmansa ne ya sanya